kwaɗayin ilimi shine abu na biyu. wastibarun sai ka yi juriya. ibn abbasin cewa ya zama yake a ƙofar gidan malamin shi yana jiran malam ya fito ya biya mai karatu, iska da guguwa su zo su yi ta buɗe shi, ya ce hayye ta bacci. amma ka jifa ibn abbas waye, jinin manzan Allah ne shi, daga baitun nubuwa ya fito. don haka da kan shi ya ce amma fa darajata da muƙamina ya kai in yi sallama malamin ya fito a guje saboda ya san daga gidan annabi nake. Ya ce amma ban taɓa wa malami na haka ba, sai in zauna sai san da malam ya fito. shine istibar. wani malamin shi zai gaura mai mari kamar yadda Shu'ba marin ɗalibai yake komai girman su har waɗanda suka girme shi, da geminka da furfura sai zabga maka mari, da kwagiri a hannun shi, dama makaho ne bai cika gani sosai ba, in ka ɓata mishi rai kafin ka lura ya rike ƙasan kwagirin ya kwaɗa maka kanshi. al-imamu Shu'ba ibn al-Hajjaj, al-imamu A'amash, sai ka yi haƙuri, shine istibar. wani malamin yana da fushi, yana da gatse, yana da habaici, zai faɗa maka magana sai ka yi haƙuri. da a ce za mu taƙarƙare mu ce sai mun karanta littafin nan na mashhur, wallahi da ka yi mamakin irin ladabin da al'imamu Muslim yake wa Bukhari. an ce kaf a cikin garin Naisabur ba a samu ɗalibi da malami mai girmama Imam al-Bukhari irin Muslim ba. in ya je gaban shi gaba ɗaya zubewa yake ya narke. wannan istibar sai ka yi juriya. wani wurin sai ka tafi da ƙafa, wani wurin mota za ta lalace, 'yan fashi su zo su kwashe muku kaya, za ka zo ka yi rashin lafiya, yanayi iri-iri zai same kan ka tafi neman ilimi. shine istibar, sai ka jure. wani lokacin sai kai kamar ka cire rigar ka yi ihu, ka rasa me yake damun ka, don za ka ji duniyar ta dugunzumu gare ka, taimaka zafi. saboda me? saboda kawai neman ilimi. domin akan shi ne annabin Allah, manzan Allah, ɗaya daga cikin manya-manyan manzannin Allah, ulul azmi minar rusuli, waɗanda saboda girmansu da darajarsu har manzan Allah, Allah cewa yake yayi koyi da su. wasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli, ka yi haƙuri irin yadda manya-manyan manzanni suka yi. daga ciki akwai annabi Musa, amma annabi Musa ya taɓa tafiya ƙaro ilimi, sai da ya ce laqad laqina min safarina hadha nasaba, mun haɗu da wahala da gajiya da galabaita a cikin wannan neman ilimin namu. don haka dole sai ka yi haƙuri. shine malamin yake cewa zaka'un wa hirsun wastibarun, sai ce wa bulghatun, sai da kuɗi. don haka ka tara kuɗi, ka nemi kuɗi, mahaifiyarka ta kawo kuɗi. a wannan munasabar sai na tsaya na yi wa mahaifiyata addu'a musamman a kan wannan karatu na sahihu Muslim. ita ta kama tauran ɗan akuyanta ta siyar, ta bani naira 25 na fara siyan sahihu Muslim a duniya. naira 25 a cikin jami'ar Bayero da ke Kano, naira 25 sahihu Muslim mujalladi 4. taure ne ɗan akuya ta kama ta siyar. a lokacin naira 40 aka sayar da ɗan akuyan, ko 45 aka bani naira 25 na je na sai sahihu Muslim. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mata, ya ɗaukaka darajojinta fil illiyin. ke ma sai ki koyi da haka, domin ki waye gari wata ranar naki ɗan ya miki addu'a irin wannan. shine daraja ɗin, shine albarka ɗin. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. don haka ki yi ƙoƙari ki tara kuɗi ki ba ɗanki ya je karatu. Imamul Bukhari uwar shi ce ta tara kuɗi ta bashi ya je karatu. Imamu Muslim, afwan, Imamul Bukhari uwar shi ta tara kuɗi ta bashi ya je ya karatu. Imamu Shafi'i uwar shi ta tara kuɗi ta bashi ya je ya karatu. waɗannan mata ne guda biyu waɗanda za a ce kallabi tsakanin rauna. Imamul Bukhari mahaifin shi ya rasu,
imamu shafi'i mahaifin shi ya rasu. A galibin ɗabi'a idan mahaifi ya rasu to dalili ɗaya daga cikin dalilai ya faru na watsewar tarbiyyar yaro. Amma duk da haka uwar Imam al-Bukhari sai ta sanya ido don ta lura da cewa wannan yaron da uban shi na da rai yaya zai yi, zai ba da muhimmanci sai ya yi karatu. Sai ta ce to yanzu nauyin da ke kan uban ya dawo kaina, sannan da ƙari a kan nauyi na ni kuma na uwa. Don haka ta ce sai Imam al-Bukhari ya yi karatu. Imam Shafi'i uban shi ya rasu, mai son ilimi ne da kwaɗayin ilimi, sai uwar ta ga wannan ɗan da uban shi na da rai da sai ya yi karatu. To yanzu nauyin uban shi da wanda ke kaina duk ya taru a kaina, don haka ita da kanta take ɗaukan shi take kai shi wurin malamai sai ya yi karatu. Yau bai wuce sati biyu ba, wata dattijuwa daga nan wajen ɗan magaji, mutuniyar garin Abaji ce, amma mazaunan nan garin, mijinta sanannen mutum ne, babban mutum, ya rasu, Allah ya gafarta mishi. Ta ce da a ce mijinta na da rai wannan ɗan nata wallahi sai ya yi karatun addini. Ta ce to wallahi ba za ta ci amana shi ba, na haka duk inda za ta samo kuɗi za ta je ta samo kuɗi ta kawo shi wannan makarantar ya zo ya yi karatu. Nan ta zo muka zauna a kan kujeran nan, ta zo da ita da ƙawarta ta nemin wannan jawabin. Ta ce don haka a taimake ni ya yi karatu, saboda kada ranar lahira uban shi ya ce na ci amana shi. To irin wannan uwar ake so. Ko taka mahaifiyar haka take? Ke da kike saurare na ko haka kike? To dai kukan kuciya jawabi ne. Malamai kaji abin da suka ce wa bulgatun sai da kuɗi ake karatu. Duk wanda ya dogara cewa zai ci fi sabilillahi ne ya karatu, to in ma ya ƙare da karatun madalla, in ma ya ƙare da kura a hannu ko biri ya zama gardi, ko kuma yana yawo yana sai da maganin kunama da maganin mayu, ya zama ɗan mai ganye. Haka ne ko ba haka ba? Yawa Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Wa bulgatun, malamai suka ce sai da kuɗi ake karatu. Sannan sai kuma suka ce wa irshadu ustazin, sai an samu gogaggen malami, ƙwararren malami. Don haka suka ce ustaz. Wannan waƙar an yi ta fiye da shekara 800 da ta gabata. A lokacin babu digiri, ba masters, ba phd, ba professorship. Idan suka ce ustazu a lokacin suna nufin malamin da ya ƙware ya kai matuƙa, ba wai ustazu wannan da talauci ya sa shi ya dawo masallaci yake itikafi ko yake karatu ba. A'a, ustaz abin da suke nufi ƙwararren malami, babban malami. Domin farkon maganar shi ya ce lan tanalal ilm, ba za ka samu ilimi ba sai ce illa bi sittatin. Cewar wa irshadi ustazin, wato sai ka samu gogaggen malami. Ba a karatu a hannun malamin da yake dan wa'in, sai malamin da ya kosa a cikin abin da zai karantar da kai. Ma'ana abin da zai karantar da kai ba larura ba ne, shine ake karatu. Shi yasa alhamdulillah muna iya bugun kirji mu ce makarantar nan tamu ta Albani Science Academy, duk wani wanda zai karantar a cikinta insha Allahu ta'ala har zuwa yanzu digiri ne da shi, ko digirgir ko kuma ya dingire. Ma'ana mai digiri ɗaya shine ƙaramin malami a makarantar. A kowane fanni za a karantar, ko Islamic studies za ka karantar sai kana da digiri. Ba don komi ba, don me? Domin wannan shine ka'idar da muke karantawa, wa irshadu ustazin. Ma'ana ustazu a cikin fagen ya zama abin da zai karantar da kai ba matsala ba ne. Ba wai malamin da ya nema ka karatu ya daƙila wurin ba, ya riƙe wurin yadda in ya sake ya ɗage hannun shi to in ya dawo bai san ina ba ne. In ko ya sake iska ta kaɗa shafin to sai dai a tsaye da karatun. Ba irin wannan malamin ba. Ustazu ake so, ustaz bi ma'anar kalima, ustazu da gaske. Wa irshadu ustazi
suka ce wa tulu zamani. Sannan malamin ka ya daɗe a duniya, kai kuma ka daɗe a duniya, kuma daɗewar ba ta banza ba. Dan malamin ka ya shekara 100 a duniya amma so ɗaya yake karantar da kai a shekara 5, shekarun ba su da amfani. Ya daɗe a duniya kuma ya daɗe yana karantar da kai, ka daɗe a duniya kai kuma ka daɗe kana karatu a hannun shi. Ba wai ka je kai karatun kwana 3 shikenan ka koma garin ku ka tada hayaniya ba, in taba ka ce malam wane ya karantar da kai. Ibn al-Qayyim sai da ya shekara 16 a hannun Ibn Taymiyyah yana karatu. Kuma menene ma ya yanke karatun Ibn al-Qayyim a hannun Ibn Taymiyyah shine mutuwar Ibn Taymiyyah. A kurkuku ɗaya suke, ba a saki Ibn al-Qayyim ba sai da malamin shi ya mutu a cikin kurkukun, sannan aka fito da gawar Ibn Taymiyyah aka yi mata sallah, sannan aka ainihin saki Ibn al-Qayyim. Amma har a kurkuku karatu suke yi. Shine wa tulu zamani, tsawon zamani. Akhilan tanala al-ilma illa bi 6 sa'umbika amma jumu'iha bi bayani zaka'un wa hirsun wastibarun wa bulghatun wa irshadu ustazi wa tulu zamani. Abubuwa 6 su ne suke qualifying ɗinka, su ne suke sa ka cancanta ka samu ilimi. Basira da kwaɗayin ilimin, sannan da me? Kuɗi, tsawon zamani, ƙwararren malami, sannan juriya. Zaka'un wa hirsun wastibarun wa bulghatun wa irshadu ustazi wa tulu zamani. In ka haɗa waɗannan abubuwa za ka samu ilimi. Amma na tabbatar maka da idan ɗaya daga cikinsu ya kauko ya samu matsala, wallahi sai dai ka ji ana ilimi a wani wurin. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Wannan kaset da aka gama shine ainihin kaset na ainihin wato farko muqaddimar sahihu Muslim A. Malamin bai faɗa mana bane da tun farko sai mun faɗa, don haka wannan jawabin ya kamata a ce ya shiga cikin kaset na farko. Na haka kaset na farko shine A. Kaset na biyu shine kake ainihin saurare a yanzu.